ko kun san cewa ƙasarmu tana da wani ma'adani da ake cema kawaliyan? Menene kawaliyan? Kuma menene amfanin shi? Menene sirrin shi? Abin da yau shirin namu zai tattauna kenan, da fatan za ku kasancewa da mu. Amma kamun mu shiga a cikin bidiyon, idan wannan ne zuwanku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna ma bidiyon nan lakin, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku bayyana ra'ayinku a cikin komentar. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. A yau za mu yi magana ne akan wani babban ma'adani da yake cikin ƙasarmu Nijar, wanda mutane da dama ba su san darajarsa ba. Wannan ma'adani shine kawaliyan. Shin ka san cewa kawaliyan yana daga cikin ma'adanai da ake amfani da su a masana'antu da dama a duniya, kuma Nijar na da wannan arziki a ƙasarta. To yau za mu gano menene kawaliyan, ina ake samun sa a Nijar, da kuma irin alfanun da zai kawo wa ƙasarmu Nijar. Menene kawaliyan? Kawaliyan wani farin laka ne mai taushi wanda masana kimiyya ke kira ICOH. Ana samun sa a ƙasa bayan rushewa duwatsu masu ɗauke da sinadarin faltisaf tsawon miliyoyin shekaru. Yawanci launinsa fari ne, wani lokaci kuma yana iya zama ɗan ruwan toka. Saboda tsarkinsa da laushinsa, ana amfani da shi sosai a masana'antu. Ina ake samun kawaliyan a Nijar? A ƙasar Nijar ana samun kawaliyan a wasu yankuna, musamman a arewacin ƙasar da kuma yankunan da ke kusa da hamada. Masana sun tabbatar da cewa Nijar na da yalwar kawaliyan, wanda har ya zuwa yanzu ba a fara cin gajiyarsa ba. Wannan yana nuna cewa akwai babbar dama ta tattalin arziki idan aka saka jari yadda ya kamata. Amfanin kawaliyan, yanzu bari mu ga amfanin shi. Ana amfani da shi wajen yin faranti da kwanoni da dai sauransu. Ana amfani da shi a cikin siminti da gine-gine. Ana amfani da shi cikin takarda domin ya sa ta zama mai laushi da fari. A wasu lokuta ana amfani da shi a kayan shafawa, har ma ana amfani da shi magunguna wasu lokuta. Wannan yana nuna cewa kawaliyan ba ƙaramin ma'adani ba ne, yana da matuƙar muhimmanci a duniya. Ya Nijar za ta amfana idan aka fara haƙar kawaliyan da sarrafa shi cikin ƙasarmu? A ƙasarmu za a samu ayyukan yi ga matasa. Za a rage shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje. Za a ƙara samun kuɗin shiga ga gwamnatin ƙasar. Za a kuma bunƙasa masana'antu cikin ƙasa. Ma'ana, kawaliyan zai iya zama wata sabuwar hanya ta bunƙasa tattalin arzikin Nijar, ba wai uranium kaɗai ba. A takaice, kawaliyan wata babbar ni'ima ce da Allah ya bawa ƙasarmu Nijar. Tambaya ta ita ce a gare ku, shin za mu iya amfani da wannan dama yadda ya kamata? Ku rubuta ra'ayinku a cikin comment. Kar ku manta ku yi liking da subscribing domin samun sababbin labarai akan ƙasarmu Nijar da ma duniya baki ɗaya. Ƙarshen wannan takaitaccen bayani kenan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu zo da ƙarin bayani akan wani ma'adanin kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.